Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ta mai albarka na Daily Skill Tricks. A yau za mu kawo muku bidiyo ne na wai shin menene ma waɗannan harkokin na digital da ake gabatar da su a duniya da ake samun kuɗaɗe da su, ma'ana juya hali da zamani ya zo da shi na sauyin harkokin gudanarwa na harkar samun kuɗi na da sauran abubuwa da ake gudanarwa na yau da kullum, kuma mutane suke samun kuɗi wanda mutane na da ko a da shekarun baya suka wuce shekara 10 ko 10 da su wani abin da zuwa 20, mutanen da ba su san waɗannan abubuwan ba, amma kuma yanzu ana amfani da su kuma mutane suna samun ɗumbin kuɗi a su, kamar irin su harkar cryptocurrency, su blockchain da su arbitrage platform da dai sauransu. Waɗannan abubuwan to duka za mu yi muku bayani dalla-dalla akan kowanne daga cikin shi, kamar shi cryptocurrency, arbitrage platform, duk za mu yi muku bayani kowanne gwari-gwari meye shi kuma ya ake amfani da shi har a samu kuɗi da shi. Amma a yau za mu muku bidiyo ne na shin menene ma cryptocurrency ko menene blockchain, akan shi za mu muku bidiyo yau, za a yi muku bayani. Kada ku manta, idan ba ku danna mana subscribe ba, ku taimaka ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Kamar yadda muka ce, za mu fara muku bidiyo ne akan cryptocurrency. To shi cryptocurrency wata kaso duniya ce wacce aka samar da ita domin gudanar da harkoki na kuɗi, ma'ana na silalla da ake gudanarwa a ciki, saɓanin yace da ake gudanar da harkoki na kuɗi naira ko kuma dala, kuɗaɗe dai na banki ta harkar banki. To su kuma waɗannan silalla an ƙirƙire su ne su ma ga su dai da darajar su da kuɗin su, sai ka ji ma wani nema ya ma fi kuɗin ƙasar ka daraja sosai, amma kuma ga shi dai silalla ne kuma siyan shi za kai ka amfani da shi, kuma ana kasuwancin su sakamakon hawa da sauka da suke yi. Sai ka ji wani lokacin a'a coins kaza ya tashi ya sama ya tsada, wani lokacin kuma ka ji ya sauko. Shi yasa mutane suke amfani da wannan damar, idan ya sauko ya sauki kenan mutum zai sai ya holding din shi, kuma bacin wasu kwanaki ya tashi ya tsada sai ya je ya sai da shi ya samu riba. Kai tsaye dai bari mu gaya muku wai shin menene ma wai bitcoin. Mutane da yawa sun san me bitcoin a baki, amma ba su san me gundarin shi bitcoin ba. Shi da bitcoin da farko da an kirkire shi ne, ko in ce an fara tunanin samar da shi irin waɗannan abubuwan da ake kira da digital, an fara ƙoƙarin samun su tun a 2008. Tun a 2008 aka fara tunanin wai ta yaya ma za a samar da irin waɗannan harkokin. To amma sai a January 2009 aka fitar da white paper ɗin shi. Kamar sauran kamfanoni ko sauran abubuwa idan za a yi, sai ana fitar musu da white paper wanda zai ba da bayanin ko kunshin duk wani abin da ya shafi wannan harkar, ma'ana dai ya bayani gwari-gwari yacce shi wannan abin da ake son a yi yake, ga kuma tsarin da zai zo shi ka yake. To haka shi ma bitcoin aka yi mai a wannan shekara ta 2009. aka wannan ɗin shi a sunan wani mutum mai suna Satoshi Nakamoto ya samar da shi. Duk da wasu suna cewa a ba mutum bane ba, group ne na mutane, wasu sun ce a ɗan ƙasar China ne, wasu ɗan ƙasar Japan ne. To kuma dai me da har yanzu dai shi dai ya ɓoye kanshi tun a wani lokacin, bai bayyana kanshi cewa a ni ne kaza da na samar da kaza, ko kuma a suna na Satoshi Nakamoto ɗan ƙasar kaza. a shi dai kawai ya ɓoye kanshi, kuma har yanzu mutane ba su takamaiman cewa a wannan mutum ɗaya ne ko kuma a group ne na mutane suka zo suka ƙirƙiri wannan bitcoin ɗin. To shi bitcoin bayan an ƙirƙire shi, an saka shi a blockchain technology, wanda hakan ya ba shi dama da ya ƙarfi ya zama namba ɗaya a duk coin na duniya. Dama kuma shine coin na farko da aka fara ƙirƙira kafin su Ethereum, su USDT, su TRX, ga nan dai coins, zama yana da coins da yawa waɗanda ba za mu su lissafu ba.
kuma kowanne yana darajar shi daidai ya tashi kuma yana hawa da sauka a kasuwar duniya kamar yadda kuka sani. To shi bitcoin ya zama shine namba ɗaya da yake shi aka fara ƙirƙira kuma yana da daraja mafi tsada a duniya, duk duniya, kuma za ka siye shi ta cikin wallet ɗinka kamar yadda aka shigar da shi yanzu, irin su Binance Trust Wallet, Roko, Bundle Africa, ga sunan dai suma wallet ɗin kala-kala daban-daban aka ƙirƙire su kuma ake amfani da su a wajen kasuwancin wannan. To shi dai bitcoin yana hawa da sauka shi ma kamar sauran coins, haka ake kasuwancin shi kuma a samu riba. Misali mutum zai siye shi yanzu, yawanci dai abin da ya fi faruwa a za ga da damuna yawanci, ko in ce dai ba da damuna ba, irin wannan lokacin ya zaga yawanci coins yana karyewa yi ƙasa ya faɗi kenan. To da in ka siye shi a yanzu a ya karye, bayan wasu kwanaki ko watanni ko ma shekaru dai zai kaga ya tashi ya tsada ya kai wasu miliyoyin kuɗaɗe, kai ko da ba na adadin wannan miliyoyin kuɗaɗen ka siya ba, na wasu adadin kuɗaɗe ka siya iya naka, to za ga dai ya ƙaru dai akan farashin yadda ka siye shi da ada. Sai ka sai da shi ka samu ribar ka juya shi kuma ka yi amfani da wannan damar kai ma ka samu wasu kuɗaɗe. To sai wannan game da bayani da akan bitcoin kenan. Sai aka ce to menene kuma wai blockchain? Blockchain da a fassara shi dai a gwari-gwari a Hausance, block dai kuma dai sun ake nufi da block, chain kuma a Hausance ina tunanin zan ce kamar sarƙa kenan, kuma ga ce sarƙa take a sarƙafe ɗaya jikin ɗaya, to shi ma haka yake, kuma haka blockchain yake shi ma inda a fassara shi kenan a gwari-gwari, amma kuma a zahirance ba wai hakan ma'anar shi take ba a scientifically, saboda ba haka wani ɗin shi ke. Wannan na fassara shi ne a game in ce kalma da kalma kenan. To wai menene ma blockchain? Idan za mu yi misali da kamar kwamfuta, a kwamfuta akwai database, kuma database abin da yake nufi database wani mukunsa ko in ce wani gundarin guri da ake tattara duk wasu bayanai. Kamar misali a banki muna da central bank database inda duk wasu bayanai na banki ne, duk wani banki na Najeriya, misali Kano, Katsina, Kaduna, ina ne, duk ana nan a central bank na mutane na Najeriya. Duk wasu bayanan mutane a information duka suna nan, zaka je ka same su a database na banki. Kuma ko da irin harkar online a ce zaka cike wani form ko zaka yi registration da wani abu, wannan bayanan naka idan ka shiga duka za su je su tattare ne a database. Shi yasa so tari yan hackers idan suka samu dama suka datsu wannan bangaren, za ga shi suke samun dama da suke yi wa mutane sata account din su, saboda sun datsi wannan database din. Shi yasa za su samu bayanai mutane sosai. To shi ma blockchain za a iya kiran shi kamar haka, amma da bambanci, shi ba irin na waɗancan bane ba. Idan an ce wannan database, shi wancan shi ma za a kira shi database din, amma ba kamar irin na banki ba wanda abun su yake a kunshi a guri ɗaya, wani zai iya datsa ya ɗauki bayanan mutane yi wani abu da su illegal ko ma dai menene dai. To shi blockchain ba haka yake ba gaskiya. Kuma shi blockchain ya shiga ce a globally ne, duk duniya ne ake wannan harkar ta cryptocurrency, ba iya wai ƙasa ɗaya ba ce ba, duk duniya ce, kasuwar duniya ce, kowace ƙasa za a ga suna yi kuma da irin nasu. Wasu suke abin da suka ƙirƙiro bacin shi wancan Satoshi Nakamoto ya ƙirƙiro nashi bitcoin, kuma daga bayan ƙirƙiro wasu coin ɗin da yawa bila adadin da ake ta amfani da su a duniya. Kuma za a ga yawanci akwai wallet da muke amfani da su daban-daban, kuma kowace wallet za ga tana da yanayin farashinta. Dan a lokaci guda za ka iya duba wata wallet ɗin kaga gashi a nan coins ya tashi, a can kuma ka gan shi ya yi sauƙi ya faɗi kenan. To wai shi menene yake kawo wannan dalilin da za ga wannan abubuwan an samu canjin tsakanin wannan wallet da wannan wallet?
nan coins ya tashi, can ya faɗi. A zamanin yanzu ana yin amfani da irin wannan damar, kaga mutum yana samun kuɗi in second instantly, nan take kaga mutum ya dan buga ba tare da ya sai coins ya holding din shi na wasu kwanaki sannan ya zo ya sai da shi ba. Za ga cikin kwanaki kalilan mutum ya amfani da wannan ya samu kuɗi. Ana kiran wannan abin da arbitrage. Na ce za mu yi bidiyo akan arbitrage zuwa nan gaba, saboda yanzu ana son bidiyon ya tsayi, shi yasa dan takaita muku. A bidiyo na gaba za mu kawo muku wai shin menene ma full bayani akan arbitrage, na idan mutum zai amfani da shi ya lissafa ya ga in na siyo kaza daga can in sai da shi a kaza zan samu kuɗi kaza ko zan ci riba kaza. Mun gode da kasance da kuka da mu, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Za mu kawo muku cikakken bayani akan wai menene arbitrage da kuma ƙarin bayani akan cryptocurrency. Haka zalika za mu kawo muku bidiyo akan wai menene na platform, ta yaya zan dinga fara platform, ta yaya zan gane platform na gaske ne, ta yaya zan kaucewa scammers na platform, ma'ana an saka kuɗi na su gudu kuma ba tare da na ci riba ba. Mun gode sai mun haɗu a bidiyo na gaba.